Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon na mai albarka. Idan har ya kasance baka mana subscribe ba, muna roƙon ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓa all, shi zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda ka gani a title na wannan bidiyo, na nuna ma yadda zaka samu kuɗi a wayarka ta Android. So zan bar ma link a description in ka tashi ka shiga, amma ka sani cewa kafin ka sa kuɗi a platform ka tsaya ka tsananta bincike a kai domin ka yi ra'ayin kanka ka sa kuɗi a wannan platform ɗin. In ka ci riba ma kaga platform akwai risky, sannan kuma akwai samu. Akwai platform ɗin da za ka sa kuɗi ka ci riba sosai a yi ta using da shi su kwana biyu ba su tashi ba. Akwai wanda za ka sa kuma ba za su kwana biyu ba za su tashi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. To za mu fara bidiyo yadda ake rijistan shi wannan abu, ko kuma in nuna muku duk da yadda aka yi. Amma ina mai sanar da kai ka tsaya ka kalla wannan bidiyo daga fari har ƙarshe domin ka tabbatar da abu kuma yadda ba za a samu wani matsala ba. Yadda da zaran ka yi kawai ka san ka yi yashi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Zan bar link ɗin WhatsApp group nawa yadda in ka tashi ka shiga kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ka yi join ɗin group ɗina domin kana samun update akai-akai. To da fari in ka shiga link ɗin da yake description zai nuna maka fuska kamar haka. Idan ka shige shi ya nuno ma haka, so da fari za ka sa number wayanka ne, kar ka sa zero fari. Bayan ka sa number banda zero fari, za ka taɓa wannan OTP ɗin nan, za su turo ma code ta ciki. To ka gani anan yana ce min sai na cire zero farko kafin yayi. Da zaran kana cire register zero fari, to kaga sun turo min code ɗin gashi nan 8160 nawa. To ka gani ina sa shi, zan sa password nawa in taɓa register, yana nuno min success, register na yayi. To ka gani kamar yadda kake gani gashi anan gun na taɓa register, ban sa wannan OTP ɗin da kyau ba. Zan je in ƙara gyara shi domin yayi kyau. To ina sa shi yana cika, shi kenan successful, za su nuno min register success kawai. So shi wannan yana da link na application. To ka ga in success. To ka ga yadda platform ɗin yake, za ka taɓa nan inda arrow zai nawa. To ka gani kamar yadda nake gama. To ka gani kana register za su baka welcome bonus ɗin 600, kuma bare shiga ba sai kuɗin ya kai 1000 da abu. To za ka iya yi ta hanyar invite friend, wato gayyatan wani a biya ka shi wannan site ɗin. Sannan kuma za ka iya sa hannun jari shi ma a biya ka. So wannan platform ɗin yana da amfani matuƙa, wadda idan dai har muka nutsu muka yi shi za mu samu alkhairi sosai. Amma ba wai na ce ma ka sa kuɗi ba ne. Idan da har kana da kuɗin da baka da matsuwa da su, yadda ko da sun tashi baka da damuwa, ba za ka matsu sosai ba ka sa. Amma idan dai baka da kuɗi isasshe, to gaskiya ban goyi bayan ka sa kuɗi a wannan platform ɗin ba. Kawai ka yi invite in za ka iya, ko ba za ka iya ba ka bar shi. Kawai in ka yi register, in ma wani abu kake buƙata a site ɗin, shi kenan. To kaga account ɗin nan anan wani withdraw, recharge, bank account gaba ɗaya da sauransu yake. Su withdrawal, invite friend da sauransu duk a cikin wannan shi site ɗin yake. To kaga yana nome in log in yanzu. Zan fita inda za ka sa bank naka, wato account ɗin da za ka sa kuɗi a ciki. Ko ka taɓa copy
kana taɓa kwafi gashi a nuno min kwafi. To kwafinka ya yi, duk wanda ka tura in dai har ya bi link ɗinka ya rijista, akwai commission da za su baka kuma ka cire su da yardan Allah successful ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan har yau ne fara shigowanka a wannan tasha namu, ka mana subscribe kana ka danna alaman ƙararrawa ka zaɓa all. Hakan ne zai sa mu sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo, a sanar da kai da sauri. Kuma idan har kana da wani tambaya za ka iya min shi a comment ɗin nan. In ka min shi insha Allahu ni kuma zan amsa maka shi idan har na sani, ko kuma in yi ƙoƙari na in ga na baka amsa ko wani in tambaya maka. Sannan kuma wannan number ita ce number WhatsApp ɗina wadda za ku iya samu na a kai a koda yaushe. In ma abu kake buƙata, in ma wani abu zan maka, ina yi wa kowa godiya. To ka gani ga customer care nasu. Customer care amfanin shi shine idan da ka samu wani matsala za ka iya yi wa mutane magana su dan taimaka maka kai. To ka gani a Telegram ne, dole ka kasance kana da Telegram. Ka ga in ka shiga Telegram ɗinka, to gashi nan zai nuno ma. Ga group nasu, idan ka shiga group ɗinsu shikenan yanzu ka gani za ka je ka nemo owner ko kuma admin domin ya taimaka ma in ka samu matsala. Mun gode da kallon bidiyon da kuka yi, mun kasance da ku a bidiyo na gaba in Allah ya kaimu. Mun gode sosai.